Kidafa TV, lokaci yayi na fahimtar ilimin kimiyya. Surar atom a fahimtar Thomson. Ƙwayoyin atom su ne asalin ilimin chemistry da kuma kowane abu a sararin subhana. Ƙwayoyin atoms su ne bulan da aka gina kowace halitta da su, ma'ana kowane abu ya ƙunshi ƙwayoyin atoms. To ko menene ƙwayar atoms? Ƙwayar atom ita ce kusan ƙwaya mafi ƙanƙanta da kowane abu ya ƙunsa, sannan ta ƙunshi wani ƙoƙo mai nauyi a tsakiyarta da ake kira nucleus. Wannan ƙoƙo na nucleus kewaye yake da ƙwayoyin electrons. Tarihin atom ya samo asali ne tun ƙarni na 5 a shekara ta 440 kafin haihuwar Annabi Isa. Democritus cewa ƙwayar atom ƙwaya ce da ba za a iya sake fasa ta ba saboda ƙanƙantarta. Taya Canada ɗan ƙasar Indiya cewa ƙwayar atom ƙwaya ce da tafi komai ƙanƙanta sannan ba za a iya sake wargaza ta ba. Shi kuwa Dalton cewa ƙwayar atom ƙwaya ce da ba za a iya sake raba ta ba, sai dai hakan na iya zama gaskiya ne kawai idan ba ƙwayoyin da suka fi atom ƙanƙanta. Ko akwai ƙwayoyin da suka fi atom ƙanƙanta? Danna rubutun subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyonmu a Hausar Ingausa daga nan Kidafa TV. Kwarai kuwa akwai su. Binciken da aka yi na gano ƙananan ƙwayoyi a cikin atom irin su ƙwayar neutrons, protons da kuma electrons su ne suka karyata bayanan Malam Dalton, Democritus da kuma Malam Ataya. To ko su waye suka yi namijin ƙoƙari gurin gano waɗannan ƙwayoyi? Mutanen su ne James Chadwick shine ya gano neutrons, sai kuma Eugene Gustin ya gano protons da kuma J.J. Thomson wanda ya gano electrons. To koya za mu yi bayanin yadda aka shirya ƙwayoyin protons da electrons a cikin atom? J.J. Thomson ya yi bayanin haka ta hanyar samar da surar atom da aka fi sani da Thomson Atomic Model, inda ya ce electrons ɗin suna nan a mammanne ne a jikin dunkulallun ƙwayoyin protons. Kamar dai yadda aka tuttusa nama a cikin kek ɗin Kirsimeti da ake kira plum pudding. Wannan yasa ake kiran Thomson Model da plum pudding model. To kowane ɗan shuka ne za mu iya kwatanta shi da Thomson Atomic Model? Kankana ce, a inda ƙwayoyin irin da ke cikinta su ne a matsayin ƙwayoyin electrons, ita kuma kanta ita ce dunkulen ƙwayoyin positive charge wato proton. Saboda haka a fahimtar Thomson, atom ta ƙunshi dunkulen ƙwayoyin protons sannan ƙwayoyin electron kuma su ne mammanne a cikinsa. Sannan ya ce adadin ƙwayoyin atom masu alamar caji ta tarawa daidai suke da adadin ƙwayoyin electrons masu alamar caji ta ɗebewa. Bari mu maimaita abin da muka koya. Ƙwayoyin atom su ne asalin ilimin chemistry da kuma kowane abu a sararin subhana. Atom ƙwaya ce da ba za a iya sake fasa ta ba saboda ƙanƙantarta, in ji Democritus. James Chadwick ne ya gano ƙwayar neutrons, Eugene Gustin kuma ya gano protons, sannan J.J. Thomson ya gano electrons. A fahimtar Thomson, ƙwayoyin electrons suna mammanne a jikin dunkulen ƙwayoyin protons. J.J. Thomson model ana kuma kiran shi plum pudding model. A cikin atom, adadin ƙwayoyin protons daidai suke da adadin ƙwayoyin electrons. Saduwar alkhairi. Danna rubutun subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyonmu a Hausar Ingausa daga nan Kidafa TV.